ummi sarauniya sanyin idaniya ke ce karki wanta gauna tana biyata don Allah biya ki juya na tasowa da zantuka na soyayya ta sanya ina ta kuka da murya wanda ya je da sai ya ce mun menene ni na san abin da raina yake mamaki nake sanata kika ɗauka ga tsanani jibi jiki tamkar doka don haka baitukan gani sai na doka sanar da ke da komai ya sauya da farin ciki nake yi ba gunjiya ga kuma zuciya da birni ba yayi ga kuma kowar mata na rai sanyi amma yanzu babu komai lallai duniya da faɗi na shaida wanda ka so shi za ya zami maganda ba laifin sa zuciya ta yi an saida domin ba sarauniya sanyin idaniya mai warkar da zuciya na rami akan ki sauri ya sananta kuka ba dare da rana na ɗimauta zanatina ta dole da na ga wayata da ita ne muke hira dare za mu kai mu kwana shi so na da wahala ni na shaida akan ki na san shi ba da hangen mai hoda da ma za ki ba ni dama furta duk sirri na zuciyata to ta adin da san ki min bisa kalbiya ba zan mata yadda ni na yi miki hubiya bambancin tudu da bisa kalaman kirai ya kosa hinna tuna ki sai na ganga kuka to me nayi miki ne kika ce da ni ke kin hakura idan so ya kai so to idanu za gwada ashe za ki bar ni na dinga kuka sannan za ki bar ni da ko na dauka a bar so kina nan zuciyata ke ta rike ranar rabuwan mu tana da kona sai na dake makin gaban manta da kewa domin zuciya ba ta iyawa soyayyar wanda bai san ka babu daɗi ya tunzura ka kai kuma kai ta kauɗi ka dinga ji kamar kai ne sahibi na yi ashe